Albishirinku masoya kallon fina-finan Hausa, Opera Media TV, gidan nishaɗantarwa faɗakarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata jiya, an ga na yi postin cewa Malan abokin aikinmu ya rasu. To a yi haƙuri, Malan yana nan bai rasu ba. Kuskure ne aka riga aka yi, kuma ina tunanin daga ɓangarensa ne. Jiya Lahadi bana nan, Allah ya yi mun yi tafiya Kaduna. To da daddare aka kira ni daga ofis, aka ce an zo ofis ana so a sanar min da rasuwar Malan. Wanda ya zo da wannan saƙon abokinsa ne, amininsa ne. Kuma na kira shi ya tabbatar min cewa text aka yi mai, an masa message ne, an turo masa saƙo cewa Malan ya rasu da wayan Malan. Ya kuma kira ƙaninsa ya tabbatar masa. To kun ga wannan ai magana ce sahihiya. Kuma ni na kira wayan Malan ya fi so 50 ba a ɗaga ba, kuma tana shiga. To wannan kuskuren da aka yi, idan ma daga wajensu ne suka yi wannan kuskuren, ba mu san me yasa suka yi wannan abun ba. Amma ni ina ba mutane haƙuri, kasancewar an sa mutane cikin wani hali, masu alhini suna yi, masu kira suna yi, masu addu'a suna yi. Wannan abun ba gaskiya ba ne, kuskure aka samu. Ina ba mutane haƙuri, Allah ya datar da mu. Su kuma da suka yi wannan abun, duk wanda ya zo ya yi wannan abun ma da wata manufa yi, bai kyauta ba. Allah kuma ya sauke, Allah ya kare mu. Na gode, salamu alaikum. Ku shiga manhajar ku ta YouTube, ku yi sacin ɗin Opera Media TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.